Yoma? Pode ir embora, Gudu. Allah. Sharmila mı şarma? Yawa. Kakak. Bas bana. Kuka ciriya. Şuraya Feroz selam. ve- Feroz ve saya bakhere. Gat beraberdi. Mana la jiban gede samyas. Spune beraberdi raport ya. Sonra Grup khamosh. sangari. Grup sangadi. Mana kepada gel kudu kepada gel bu. Mana da gam kepada gam sih da sih. A jama'a dai kuna feshin ya. Oh cuma sana mai. Da kuna da lalim raradi. Sanga cuma da la jiban gede sih. Da ba za bi fayar sur çapa yi sur. Allah Allah. Çapa yi baras. Da baras. Wala. Sanga de pistirani sanga da. Wala ba da ji wakili bisara kulli. Sa. Wala panalo. Yak bir ne ki? Yak min ki ya bala to jim. Fort dar sate. O Kira sai ba yak ta sam kuma fa yaku bolan biyar da saboda ga nan kaga wala kare da zar da cikin ku. Daga te ma. A wasu lokacin da fate fir ko da su. Da so kada. Power ki azam. Da so kada. Fizu shikare. Darawa. Dare wala mis ko mu da zar. Da foto mada. Kire mu kai suna ba ma kire kuma ran san ga pan mana. Da wuri da su wani da kire abul ba kiya kai saki. A kin gwan saki a kan ma gare ma su da kawar kare da su rufin mu. Da gowa da ka saura da wuri da su rufin ma gare. Yanzu ba da ka motsin ka zama na shan ma shakar da amma zan wuce da da wuri da a yi kawo wuce ba da su rufin. Kuce da waki. Kakak. Dari yara farmayis. Yi shafar malar ne. Alaka ka da su da na baluwa shagat. Kakak. Da charango. Da jela